kuka iyaye suna murna mun zo wanda za mu tafi na ramadan Allah suna kuka muna murna mun bare mana murama ai ka guji abin da ba za ka rama ba ka zo kana kuka ka tafi kana kuka Allah kamar ba kanta muta da jin mu kai kuma wallahi ni ba zan canja ba ina roƙon zuciya da liwar ikram kada Allah isa in canja ta da shi abin da za ka yi ka zauna lafiya da annabi duk abin da annabi yayi yayi daidai shine mu imanin mu da kiyaya rasulullahi gaskiya sanka muke gaskiya sanka muke gaskiya sanka muke gaskiyan ka muke gaskiya mun biyo ka ne don dana wallahi kallahi ko guta Allah zai saka ni bazan bar manzan Allah to ni na san da ne an alkhori ne ni nabi ne ni manzo ne wa ani tatal fatata ne Allah imanin arziki da san mai gida in mun barka ba za mu ka ya wasu ya rasulullah yi haƙuri ba faɗa nake ba haushin kaina nake ji da yaya zan yi in cika kaunar annabi a rai kuma wannan shi ne tsantsagaryar so